Farashin kaya a Najeriya ya ci gaba da tashi babu ƙaƙƙautawa a farkon shekarar nan, kamar yadda Hukumar Ƙididdiga ta ƙasa (NBS) ta bayyana a rahoton da ta fitar. Hukumar ta ce farashin kayayyaki ya yi matuƙar tashi a watan Janairun shekarar nan, domin farashin ya ƙaru da kaso 8.8 cikin ɗari idan aka kwatanta da yadda farashin yake a watan Janairun shekarar 2023. Rahoton ya ce farashin kayayyaki sun ci gaba da hauhawa a farkon shekarar da aka shiga, fiye da yadda farashin yake a watan Disambar shekarar da ta gabata. Hukumar NBS ta ce farashin kayayyakin abinci a Najeriya ya matukar tashi a watan Janairun da ta gabata, inda farashin ya karu kuma ya kai kaso 35.41 cikin ɗari bisa ma'auni, wanda hakan ya nuna cewa farashin ya karu da kaso 11.10 cikin ɗari idan aka kwatanta da yadda farashin yake a watan Janairun shekarar 2023, inda farashin yake a matsayin kaso 24.32 cikin ɗari. Farashin kayayyakin masarufi da sauran nau'ikan kayayyaki sun ci gaba da hauhawa a ƙasar, biyo bayan cire tallafin man fetur da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi lokacin kama rantsuwar aiki. 'Yan Najeriya dai na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da yadda rayuwar ke ƙara tsada a ƙasar. Mai magana Buba Mai Goro Gashuwa. To a gaskiya a bangare na, kamar yadda muka shiga sabon shekarar nan, ba mu shige ta da daɗi ba, ba mu san zuwa gaban ba. Amma a yanzu kan gaskiya ba mu shige ta da daɗi ba, domin kayan abinci ya yi tsada. Sunana Muhammad Muzammil Bashir. Kayan abinci ko kayan abunan masarufi sun daina tashi a tsakanin kwanaki ma, sai dai ma mai awanni. Za ka iya zuwa yau da safe ka si abu, da yamma in ka ƙara koma sayansa ka ji an ce ma farashinsa ya tashi. A hirarsa da muryar Amurka, Nasiru Shu'aibu Marmara, masani kuma manazarci kan lamuran da suka shafi tattalin arziki da ci gaban ƙasa, ya ce yadda farashin kayayyaki yake tashi a Najeriya babban barazana ne ga tattalin arzikin ƙasar. A tabbas yanayin yadda hawa farashi ya kasance a cikin wannan farkon shekarar nan zuwa yanzu, tabbas ya karu, kuma ba abu ne mai kyau ga tattalin arzikin ƙasa ba. To amma sai dai dama ba abu ne wanda yake ba a tsammaninsa ba ga dukkanin wanda yake kusanci ko kuma yake ma'amalantar yanayin yadda tattalin arzikin ƙasa ke tafiya. Tabbas za a shiga wannan yanayin. Maganar saukan farashi, gwamnati ta yi wani abu farashi ya sauka, gaskiya a irin tubalin da gwamnatin take yin gini da shi a maganar tattalin arzikin ƙasa zai zama abu ne mai wahala, don irin tubalan da take yin gini da su a tattalin arzikin ƙasar ba gini ne wanda yake nuna cewa tana so farashi ya sauka ba. Tana yin kokari ne na ganin ta cike waɗansu giɓuɓɓuka da suke na daga bashi ko biyan bashi da maganar funding na kasafin kuɗi, inda za a sami balance a yanayin samun ƙasar da abin da ke shigo ƙasar da kuma bukatun ƙasar na kashe kuɗi. Kawai abin da na fuskanta gwamnati tana ƙoƙarin yi shine tana ƙoƙarin yanayin yadda farashin yake a sama, kuma samun 'yan Najeriya ma ya ɗaukaka, ya zama farashi yana sama, su ma samun 'yan Najeriya ya ƙaru na kuɗi. So saboda haka sai a daidaita kenan. Yanzu dai hankulan 'yan kasar ya karkata ne ga mahukunta domin ganin yadda za su shawo kan lamarin.